ku fito maza jigo wanda za ya kara hakkin al'umma, wanda burin sha kullum ci gaban mu shine yake fata. Ku fito maza canji a Najeriya dukkan mu fafata. Mu ba za mu yi karan tsaye ba, za mu ba da sauyi, karatun al'umma za ya kara yamma. Da ka ji kirarin kasan da wake, ku kusan mini wanda ya dake, zuciyarsa kullum ga mu take. Ku kwasiya amana zalla, tafiyar da ba biki da wakala. Aminu jibo kara mai sauti na wake mai yake shin al'umma. Waken Alhaji Yusuf dan kaka ne, shi ne ya ci hawayar da al'umma. Ku taho mu ba da canji a Najeriya, kar da bar mu baya. NPP za mu zaba Najeriya domin za su kau da shakka. Bismillah sarki mai wada mulki, kai ne za ka yi mana ba mamaki. Muna ta roƙon ka Allah ka ba wa kun kaso mulkin Najeriya. Gaban da zai yi ba zai yi san kai ba, zai kawo haɗin kai ba wasa ba. Halinsa shi da o'o ba ɗaya ba, ba za ya zo ya rusa ƙasa ba. Ku taho mu tillar da tsintsiya mu kama hanyar da za ta balle. NPP za mu zaba Najeriya domin za su kau da shakka. Abin da ya yi farko ƙarshensa za ya zo, don Allah mu ƙara jurewa. Mu fito mu ƙara jajircewa, mu zaɓi ɗan halak wanda shi za ya kama mu sami inci mu daina kukawa. Ku ɗauko kayan marmari ku aji ku daina shakka domin daga masarwa. Tafiyar dai ba za mu bari ba, lokacin mu dai ba za ya kure ba. Tuni mu farga mun gane ba za ku cutar da mu ba. Najeriya kowa yana faɗin, ai Najeriya ta kwankwasa ce. Baɗe idan kaɗa saboda shi jagora ne. NPP za mu zaba Najeriya domin za su kau da shakka. Alhaji Yusuf dan kaka mai kishi ne, mai san al'umma ne. Shi yasa ya ce mu jajirce mu furfuto ranar zaɓe. Mu ba da mamaki mu zaɓi jami'a mai kaya ta marmari. Wannan sabon Alhaji Yusuf ne, saman daga san jami'ar NPP za mu zaba, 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 saman daga san jami'ar NPP za mu zaba.